A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan shine darasi na uku. Darasi na biyu da ya gabata mun yi bayani ne akan HTML tags. A wannan kuma darasi insha Allah za mu yi magana ne akan yadda za mu yi download na Notepad++, wanda muka ce akan shi za mu yi tutorial namu din insha Allah. Idan ka da internet access ka shiga browser, kowace irin browser gare ka, idan ka shiga kawai za ka zo sai kai search na Notepad sai kawai kai enter, sai ka shiga wannan, ka gan shi, sai ka shiga wannan, ka gan shi ya bude, yana ga ka gan shi ya ce download 32-bit, nan kuma ya ce download 64-bit. to ya za a yi gane cewa wannan system tawa 64-bit ce ko kuma 32-bit? yadda za ka gane shi ne za ka fito a nan, sai ka zo daidai nan inda this PC din nan, sai ka yi right click, sai ka yi properties, ka gan shi system type 64-bit operating system. tawa 64-bit ce kenan, zan yi download na 64-bit. idan ta ka 32-bit ce za ka yi download na 32-bit. to idan ban ga wannan this PC anan ba, sai ka shiga ciki, sai ka zo daidai wannan, sai ka yi right click, sai ka zo properties, ka gan shi system type 64-bit. idan ta ka 32-bit ce za ka ga 32-bit. to ni tawa 64-bit ce, don haka zan yi download na 64-bit. idan muka koma sai yanzu, idan ta ka 32-bit ce za ka zo kan installer wannan, kan installer. idan kuma 64-bit ce za ka zo wannan, sai kan installer a nan. insha Allah yanzu za ku gan shi yana download. kun gan shi ana yana install, kun gani ya kammala. yanzu za ka iya zuwa nan, sai ka shiga download, kun gan shi ya iso, ya ƙare. za ka iya shiga ta nan, kuma za ka iya zuwa ta nan ka shiga download, kun gan shi da ina da shi yasa ya ƙara. kuma za ka iya zuwa nan, sai ka ce show in folder, ka gan shi, sai ka yi right click ko double click, sai ka shi run as administrator, ka gan shi, sai ka shiga yes, sai ka ce ok, sai ka yi next, sai ka ce create shortcut on desktop. menene create shortcut on desktop? nan shine desktop, kamar wallpaper na wayarka ta wayar Android. waɗannan app da kuke gani duka shortcut ne na desktop, bayan wannan da wannan, amma duk wanda kuke gani da wannan alama arrow shortcut ne na desktop. to idan ka ce create shortcut on desktop zai ajima shi anan, kaga mai tick din shi, sai ka ce install. kagan shi ya aje mana shi, da yake mun ce create shortcut on desktop. nan kuma ya tick na run Notepad++, ma'ana yanzu za ka yi aiki da shi. idan yanzu za ka fara aiki, da ka ce finish zai bude ma. idan kuma ba za ka aiki ba, kawai da ka cire shi ka ce finish, ba zai ka gani bai bude ba.
to idan ka bar shi kuma ka ce finish kawai zai bude ma shi kamar haka. to kun ga ya bude kenan. A darasin mu na biyu wanda muka yi na HTML tags mun gaya muku cewa za ka fara saka type declaration wanda zai zo da less than, exclamation mark alamar matsarai, sai kuma doc type, sai HTML, sai greater, sai ka zo ka sanya open tag ko kuma start tag HTML. wannan ana kiran shi da open tag ko kuma start tag, duk wanda ka kira shi ɗaya ne insha Allah. sai kuma ka kira head, title, mun ga muku wannan shine za ka saka sunan fejin ka, sunan feji ko shafi, sai ka rufe title ɗinka. wannan shi ana kiran shi da end tag ko kuma start tag. wannan ana kiran shi da start tag ko open tag. wannan kenan. shi kuma wannan ana kiran shi da wannan mai slash a tsake shi ana kiran shi da in tag ko close tag, duk da ka kira shi ba matsala. shi kuma sai mu yanzu mun saka, sai mu kira close tag na head namu. sai mu kira open tag ko kuma start tag na body. sai mu kira in tag ko kuma close tag na body. sai mu kira in tag ko kuma close tag na HTML. bari mu goge wannan tun da muna gaya muku alama ce ta yadda za ka yi kiran shi. sai mu ce save as, sai mu ce desktop. za mu iya cewa wannan kenan hypertext markup language ga yana. sai nan mu bashi html.html sai mu save. to bari mu zo kun ga HTML. wannan HTML tags darasin da muka yi kenan da ya gabata. wannan kuma HTML. bari mu bude shi mu gani. kun ga ba komai.
kun gan shaje sunan peji ko shafi, amma a body jikin browser din mu a shafin mu babu komai a ciki. Sai mu zo nan mu ce hello world, sai mu save, sai mu zo mu refresh. Kun gani hello world. Wannan shine darasin mu na yadda za ka yi download na Notepad++. anan za mu dakata insha Allah. Da fatan za ku yi mana subscribe a wannan channel ta mu albarka mai suna Al Mubarak TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huda lafiya.